Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon African TV, sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Kamar yadda muke ci gaba da yadda za mu koya muku yadda za ku kuma motsa jiki a wannan tasha mai albarka. Shi fa motsa jiki yana da matukar muhimmanci, musamman lokacin sanyi da yake gabatowa. In dai za ka motsa jikinka da safe lokacin sanyi, to in Allah da yamma da lokacin da rana ba ta buɗe ba, za ka ga wannan sanyin baya damunka. Kuma a ringa yawaita shan ruwa. Shan ruwa yana da matuƙar muhimmanci lokacin sanyi. Za ga al'umma ba sa son shan ruwa saboda lokacin sanyi, sai ga mutum bai fiye sha ruwa rabin kofi ba, wani ma baya shan ruwa ga baki ɗaya in sanyi ya zo. Akwai matsala. Yana da kyau ka tuntuɓi likitan kai baka shawara mai kyau akan muhimmancin shan ruwa. To bismillah, za mu ci gaba da motsa jiki. Mu ɗan ɗaga. Za mu shigar da ƙafanmu cikin ɗan yatsunmu guda 10, tsakanin ɗan yatsanmu guda 10. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huta. Ƙafar dama za ta taɓa gwiwar hagu, gwiwar dama ta taɓa gwiwar hagu. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huta. Daga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ajiye gwiwarka. I baya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajiye. I baya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Masan yin press off, wani yana yin 1, 2, 3 sai ji ya gaji. To akwai na hikima da ake yi. In dai za ka yi shi, to za ka zo ka yi press off guda 20, guda 100, har 1000 ma za ka iya yi. Ga yadda za ku yi. Kwanta. Ka kwanta. Ajiye hannunka. Ka ajiye, ko kai haka ko haka. Cake ɗan yatsanka. Ka cake ɗan yatsanka, gwiwarka ta ɗan ɗaga. Abin da ya rage ƙirjinka ne, cikinka ma ya rabu da ƙasa. To yanzu ƙirjin kawai za mu ɗaga. Ɗaga. 1, 2. Ka gani? Na tura hannuna ba komai a ƙarƙashi. 3. Ka gani? 4. Ka gani? 5, 6, 7, 8, 9, 10. To mu koma. Ƙara cike ɗan yatsan. Daga ƙirjin. To mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To mu zauna. Buɗe ƙafarka. Ka buɗe ko? Wannan ta dama a ƙasa. Kwanta. Ƙafar hagu tana sama. Jiyo da ƙafar hagu. Hannun dama ya kamo ƙafar hagu. Hannun hagu ka bi shi da kallo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Canza kwanciyar. Ƙafar hagu a ƙasa. Ƙafar dama ta kamo hannun hagu ya riƙe. Hannun hagu dama ya tafi ƙasa. Mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dawo ka zauna. Huta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. To bari mu karkare da tumbi. Ɗora hannunka a ƙirji. 1 2. Masu tumbi, in dai kana so ka rabu da tumbi, in kana so tumbi ya rabu da kai, sai ka yi abu 3. Idan ba za ka yi su ba, sai dai ka sha magani. Shi kuma magani da ƙarshe akwai matsalar da yake bayarwa. Na farko, gyara abincinka, ci abinci mai kyau, ba da muhimmanci akan ganyayyaki. Ku ɗago, in za ka ci abinci, raba cikinka kashi 3: abinci, ruwa, iska. Matsalar da muke samu, sai mun ci abinci tab mun cika cikinmu, sai a ɗora lemu ko ruwa, sai a ringa numfashi kaɗan. Matsala ta farko. Matsala ta biyu, cin abinci a kwanta da daddare. Cin abinci a kwanta da daddare, musamman 9, ƙarfe 10. Duk wanda zai yi wannan abin ba zai rabu da tumbi ba. Bari ma in gaya muku, likitoci da malamai suna ta faɗakarwa, idan magariba zuwa isha ka yi ƙoƙari ka gama cin abincinka. In ya zama dole aikinka na dare ne, aikinka na yamma ka zo baka ci abinci ba, to ka ci 'ya'yan itatuwa, ganyayyaki, 'ya'yan itatuwa na sha, su wannan ba su da matsala. In dai za ka ci wannan abin za ka zauna lafiya. Na 3, a motsa jiki. In za ka yi wannan abin za ka zauna lafiya. Sai Hausawa suke cewa, idan za ka ci abinci ka zama ɗan sarki, ka zama sarki da safe, da rana ka zama ɗan sarki, da daddare ka zama bawa, za ka zauna lafiya. Ma'ana, sarki abin da zai ci da safe za a kawo mai kayayyaki kala-kala. In aikin ƙodago kake, ka ci abinci ka loda. Da rana ka zama ɗan sarki, abin da sarki ya ci ɗansa ba zai ci ba. Da rana kada ka lodi abinci, ka ci sesa-sesa, musamman masu zaman ofis. Na dare ka zama bawa. Ya samu bai samu ba, haƙuri yake. A kula da cin abinci, a kula da cin abinci, za ka zauna lafiya. A madadin ni Coach Munzali Ali Sadiq nake mana sallama, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masha Allah.